to gayya tafiyar kamu muna baya tun da safe na koya me zami da gangaba kaya kai farin jinin baba farin jinin baba mai gidan mu sa'a dai ɗan bakin ciki ya dai na ce da ku ya dai ku fito ku ganshi shine dai mai gidan mu tafiya dai mai gidan mu sa'a dai kan mu sa'a dai a kai da oga mai gidan mu ayatul lahi take dubin tsira bin rasul mai kinniya kasa da alaye har sahabu ba sa ƙarya kasa da ogan mu banan wa ayatul lahi take mai da fari zan masu lama mai gidan masu gida gare mu mun gode don ku ka zamo mana shimfiɗa daidai maƙiyanka su za su share fage yana da barkwanci mai gidanmu baya da fushi kana da sanna ka balinmu ba ka sannu da fushi idan ya zo gunka ko da damuwa zai washe ka je a sannu kana da mabiya har a fage ba shakka ka iya zama da kuwa shi yasa na faɗe ka ilahu yi ma duk abin da ka bukata a tage muna da oga babatun muje gun wani sabara mai halin alkairi ya ba agogo ya kara tubalin alkairi ya wuce kai jira kai a gaida sarki namijin ba ayatul lahi take kai ku ja da baya mahassada rabu shi ke yi idan rabu ya so babatun wani jin shayi shi yake kuma ɗaukakar sama shi yayi aje ai tuge rabbana ya ji kan alhajin mu bawan Allah mai san mutane shi yana da tsoron Allah mai yawaita salati gurin sa manzon Allah ilahu ya kai rama gare shi baban mu tahe Mix by Miwaka.